Da wuya hankali ko tunani ya yarda makaho zai iya kiwon dabbobi ba tare da samun matsala ba. To amma Sharif Kacalla, wanda aka fi sani da Gadi, ya cire tuta saboda baiwar da Allah ya masa na yin kiwo duk da baya gani. Kowane wayewar garin Allah, Gadi, kamar yadda aka fi kiransa, yana kunce dabbobinsa na gida yana kora su. Mutane kan koro dabbobinsu, wasu kuma shi yake shiga gidaje ya koro su domin haɗawa da nasa don zuwa jeji wajen kiwo. To ko me yasa Gadi ya zaɓi wannan sana'a duk da larurar da yake fama da ita? Ba so kamar yadda makafi yan wani suke yi su bi gida-gida suna fara kan titi ana bara, wannan bai shiga raina ba. Na tashi tun ina yaro a gidan mu akwai dabbobi daya biyu uku, mai kiwo akwai tun kafin in yi wayo. Mai kyau ya zo ya bar kiwo, to ni ma na yi wayo na kaina, na ce wannan abin bari in taban gani ko zan iya, sai na fara ina alhamdulillah kuma Allah ya kawo ni fara rana ta yau ina ta kiwo. Mutanen gari har ma da wanda ya ji labarinsa, kama zuwa ga masu bashi kiwo, suna mamakin irin baiwar da Allah ya yi masa. Shi dai har ga Allah gashi baya gani, amma kuma zai zo har gida ya kunce mana kiwon mu ya tafi da shi, in yamma yi zai dawo da shi. Har ya kai kawo idan tinkiyarka ta aihu ko da a jeji ne zai iya gane cewa wannan tinkiyar wannan gidan ne. Zai ɗauko 'yar ya kawo maka har gida. Idan ya kasance tinkiyarka ba ta da lafiya, shi da kanshi wani lokaci zai identifying ya nuna mana akan cewa wannan tinkiyar fa ga abu kaza yana damunta. Da yawa daga cikin masu bashi kiwo sun ce suna amfana sosai. Ko me yasa mutane suka aminta da shi har suke bashi kiwo duk da larurar da yake da ita ta rashin gani? Shi yaro ne amma dattijo ne. Yana jin kukan dabba zai ce dabban gidan wane ne. Akuya tana aihuwa a jeji zai ce akuyan wance ne, ta wane ne ko na wance. To ta yaya Gadi yake iya wuce gonaki da dabbobin nan ba tare da sun shiga sun yi barna ba? Lokacin da akwai ɗanyen ciyawan nan ba wani wahala, ina bin su, ina kiran su suna bi na, in zo jeji ina tashi in kira su mu koma gida tare da su. Amma da yake lokacin amfani ya nuna sun sa akwai tadi, ina ji tafiya na daga sautin tafiya su na sun nufa gona, in yi saurin sha kansu. Wannan aikin ba mutane na wani mai gona maza da ko na minti da musamman da mai gona.